Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma darasin namu wato zai yi magana ne akan al'amari wanda muke ce masa wato sanyawa ‘ya'ya albarka. Sanyawa ‘ya'ya albarka wannan abu ne da yake da matuƙar muhimmanci domin ɗaya ne daga cikin jigon rayuwar su yaran. Wato a inda za ku ga cewa wasu mutanen suna nan suna ta fafutuka babu dare babu rana, suna ta addu'a suna kuma sa ana yi musu domin su samu haihuwa sakamakon ba su samu ba. A wani ɓangaren kuma za ka ga cewa wasu kuma Allah ya azurta su da wannan zuri'a ta 'ya'ya. To amma idan aka ɗan samu akasi ya kasance 'ya'yan nasu bayan sun tasa suna ɗan yin abubuwa na rashin ji ko kuma na abubuwan da bai kamata ba. Sai ka ga cewa iyayen sun gaza haƙuri, suna wato la'antar 'ya'yan ko kuma su ringa faɗa musu wasu maganganu na rashin daɗi kamar tsinuwa da dai makamantansu. To wannan gaskiya kuskure ne. Auren So TV yana kiran wato iyayen yara a wannan ɓangare da idan 'ya'yansu sun kasance suna yin wani al'amari wanda yake ba mai kyau ba, addu'a ce kaɗai maganin wannan al'amari. Sannan a kodayaushe su ringa kallon wa'annan 'ya'ya nasu suna cewa Allah ya yi muku albarka, Allah ya shirya ku, Allah ya shirya ku. Wato wannan yana da matuƙar tasiri. Idan kun yi duba da mutanen da suke ƙasashen turai, 'ya'yayensu ko da laifi suka yi musu sai ku ga sun yi musu kiss sun kuma ce da su muna son ku, I love you so much. Kodayaushe abin da za ku ji suna faɗa wa 'ya'yayensu kenan. To yana da kyau a nan ɓangaren mu ma mu koyi da wannan nuna wa soyayya ga 'ya'yanmu, amma idan mun ga suna yin wani abun na kuskure mu ringa ƙoƙari muna kwaɓar su. Hakan zai ba da wato darasi ga na gaba ko kuma waɗanda ba su fara ba daga cikin 'ya'yayen. Kuma sannan a ringa sanyawa waɗansu bayan Allah suna yi wa 'ya'yan addu'a idan sun kasance suna yin abin da bai kamata ba. Wannan shine babban maganin da zai janyo shari'ar 'ya'yanka ko kuma 'ya'yan naki. Sannan ke ma ki ringa sanya albarka ga 'ya'yan da ba naki ba. Haka zai taimaka wajen samun albarkar naki 'ya'yan. Barkanmu da dawowa. Auren So TV, farin cikin al'umma. Babban burinmu shine dukkanin al'umma inda suke a faɗin duniya su kasance cikin farin ciki. Muna kira ga iyayen yara da su ringa sanya wa 'ya'yansu albarka. Waɗanda kuma ba su yi auren ba, to su riƙe wannan darasi domin yana da matuƙar muhimmanci. Mun gode, ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu a nan gaba masu ƙayatarwa da kuma ilmantarwa. Auren So.